na yau ake dalibin tarbiyya muhimma a nukta ta gaba cikin gudun wannan daliban wannan makaranta ke bayarwa ita ce nukta ta gabatar da wake da aka yi ma wannan makaranta kuma daliban su ne zan kira daliban sai in kira wanda zai jagorance su akwai Amina Suleiman Hafsat Hassan Firdaus Usman da kuma Zainab M Nasir gargahin jagorancin Abdul Malik ya Usani cikin dalibai su ne za su zo su bada gudunmuwa sai su hanzarta su fito domin su bada gudunmuwa da za su bayar ina sauran daliban Amina Suleiman Hafsat Hassan Firdaus Usman da kuma Zainab M Nasir su ne za su ko an shi za ku yi an shi ne ko to ina la speaker guda muna yau ake dalibin tarbiyya muhimma walima ta alqur'ani yau aka zo da zimma muna da kuma ke yi dalibin tarbiyya muhimma walima ta alqur'ani yau muka zo da zimma a farko da Allah zan fara mai ba mu komai shide ne ka canjin al'amura ya karo da maimai mu bauta wa Allah sarkin mu mai kasai da sammai salati aminci gumman zammu mai kyan kalamai sunar sa ce ta zan abun koyi ko ba ma da komai haƙiƙa muna kan hanyar sa muna kan tafarkin managarta muna da kuma ke yi dalibin tarbiyya muhimma walima ta alqur'ani yau muka zo da zimma haƙiƙa mu san haƙƙin Allah a gummu halittu mu bauta wa sarki Allah shi ɗaya za mu ƴantu shirka ko kiran wani Allah samgar mun yi zattu idan muka aikata tabbas wuta ba mu ceto mu tsarkake zuciyoyinmu domin za mu mutu Allah ya yi tanadin rahama a gun wanda bi hanyar managarta muna da kuma ke yi dalibin tarbiyya muhimma walima ta alqur'ani yau muka zo da zimma makarantar mu yau ta zan farko matakin karatu shi yasa ba ma yin sassauci a fannin karatu muna nuna jajircewar mu in mun zo karatu ba wasa ba ma yin shashanci ba ma so mu cutu muna mai da hankali sosai domin mun karatu fata na mugun sarki Allah ya daura mu hanyar managarta muna da kuma ke yi dalibin tarbiyya muhimma walima ta alqur'ani yau muka zo da zimma walima a yau kowa ya zo yana nuna murna malam mai da mu ma dalibai muna nuna murna waye da dangi da al'umma suna ƙara murna ma'ahaddu ce akan tsanin koyarwa ku auna Allah ka samu zamma su yin koyin fiyayye mazona tabkar samun sani san babu masoyi na Allah dan gata muna da kuma ke yi dalibin tarbiyya muhimma walima ta alqur'ani yau muka zo da zimma malaman mu duk muna fatan ku kara da girma domin kun yi kokari sosai kuna samu zimma shugaba na mu dai ka zangurzo kana samu zimma malam ana shugaba tabbas ka yi fama malankin lahi mun gode kai ma ka yi fama
Malang Aminu mun gode kai ma kai fama Malan Yahya muna fata ka kara da girma Malan Mudassir mun gode muna jinjina ma Malan Adau mun gode kai ma kai fama Malan Billama mun gode kana sa muhimma Malan Saifullahi mun gode tabbas kai fama Malan Isyaq mun gode kai ma kai fama Malan Naziru mun gode alƙara girma Malan Mubashir mun gode kai ma kai fama Malan Suleiman mun gode domin kai kai ma Malan Ahmad mun gode kai ma kai hidima Muna da kuma ke yi daliban tarbiya mai himma Walima ta alqur'ani muka so da zimma Shukran jazilan Wadannan dalibai waken ba iya kashi kenan ba kuma wato wani abu ne da ake masalo na waki ana yi daidai cikin malama wannan makaranta malam Bello Muhammad shi ya rubuta wannan waki kuma aka riga aka nade shi a faifai na sauti amma tunanin baya kusa aka gabatar da shi wannan dalibi cikin dalibai wato Abdul Malik Ya'u Fali jagoranci wannan dalibai Amina Suleiman Hafsat Hassan Tirdaus Usman da kuma Zainab M Nasir suka bada gudunmuwa suka wato yi kwaikwayo kuma suka yi waƙar